Wato me ina mamakin wannan al'amari. Menene mai gida ciwon kan ne? Ciwon kan nan ba sauki ko na gamin gafara. A ba ne gida. Ka daina cewa babu sauki. Alƙur'ani Allah ba sauki. A gode wa Allah mana. Ai, wai ni ina madafa. Madafa tun da yanzu da ya fita bai dawo gidan nan ba. Kai. Allah maka albarka yaro. Haka nake so yanzu so nake yin aike ka. Kake ka siyo min maganin ciwon kai. Sannan ka gangara gurin su tukur ka gaya musu ba zan zo ba saboda ina da rashin lafiya a jikina. Gaskiya kai dai baba ka cika aike. Wai kai Mustapha me isa idan na kira ka wani lokacin kana magana kana zunzumbaran min baki. Ko kuwa dan ka gama ni da ko sisi ko ba ni da nan karirin gida. Ko kudin ka gana a wannan matsayi na gadi. Allah saka mera Allah saka miki da alheri. To ni tsine min ka ga masifa, tsine min ka tsine min kai kanka sai ta shafe ka tsine min ka tsine min. Ni ban ce zan tsine maka ba. Amma dai uwarka ta burge ni domin da fa wasai fa nake. Har cutar nan ta saman fata guje ni ba amma kai da ke yaro ne zamani ya dauke ka. Idan ni magana sai ka dinga zumbaran baki umman kar a ce umman kuturu ne ko? To bari ga ma ba a yaban dan kuturu sai ya shekara 40. Ha ba mai gida, ha ba mai gida Allah ya sauke ni. Wataƙila nan da shekara 2 ko 3 hannunka zai koma inda ka san ana kaki. Sannan ku ne. Yawwa. Baba ne ya ce in dama in zo in sanar da ku cewa ba zai samu damar tutuwa ba saboda jikin sa ya masa nan. Yanzu ne yaron nan gina mamman na haka koya mai tarbiyya. Me ka gani kaɗan ma ka gani? Kan yaron ne ya tsaya ne da kan mu. Ya ba zai tsaya ba. To me zan muku kuma ba dai sako ne na zo na faɗa ba. Rashin mutuncin da yaron nan imin kare ma ba zai ci ba. Kai nan? Ƙwarai kuwa zance yake na ce masa nan me bai isa aure ba ka san me mu zazzagi na idan kaima. Dan yin ce na san ka kai kuma kai ka san ga yanayin yadda Allah ya maka halitta kuma ka zo ka tarar da ni da yarinya lafiyar ta karo. Yarinya yar gidan masu hali kuma ka zo ka ce mu abin nan. An ja irin kai mun fa tsannin ka ne? Mun fa abokanan uman ka ne. Abokaninsa ne can kuta da kuke da shi ni abin da ya shafe ni abin da ya turo ni a zuwan zarta shi na zo. Caddi jan ashe dama wannan mutumin gaskiya ke faɗa wannan yayin ƙarya? To ai shikenan Allah ya sauke. Ina isa ni Wallahi na sani sai ko da ta dai a gaban mu aka auro ta in maka tarere abinda baka so. To ni ma ba din da ina dan daga ba kafa ba ba zan kyale ka ba wallahi. Amma na zo ina neman wani auren ne ma sai ka zo ka ce wai kuma kai abin nan kai ka san ga fuska donka. Kai ba haka muka wannan da ma'aikata. Wannan can ku da shi da Allah ni dai na ga muku sakon. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.